dacewa, kai na rike annabi in ba kai ba dacewa. Da sunan Allah mahaliccin komai da kowa, kai ne mai hanawa kuma kai ne mai bayarwa. Ƙara da ɗan basira zan yabi ɗan Larabawa, shine mai mukamin da ba mai iya kwacewa. Kai na rike annabi in ba kai ba dacewa. Ƙara dubin salati a gun shugaban annabawa, wanda ba za ya irgu ba balle ai musultawa. Ya Allah ɗauki hankali na akan kowa, kan annabi Muhammadu za kai karkatawa. Na rike soyayyarka annabi baran cikawa, tun da kai ne zuwanmu kuma har komawa. Annabi kai ne faginin da babu rushewa, na yi kira annabi dan Allah kai amsawa. Kai na rike annabi in ba kai ba dacewa, kai ne mai arzikin da san baya karewa, wanda ya ce baya bunka tilas yayi kokawa. Sannadiyar ka ne aka yi mutuwa da rayuwa, ni dai na bi ka annabi dan ban canzawa. Kai na rike annabi in ba kai ba dacewa, umarninka ake bi in an ki ai kaucewa. Kun ga kwa dole yan uwa shine zami rikewa, ni na bar komai annabi kai zan kamawa. Gashi faɗan sarƙauna ta sa zan zaucewa. Mu fa mun sani domin kai ne ake bayarwa, addu'a idan mun yi dan kai ne ake amsawa. Bacci in mun kwanta dan kai ne muke farkawa, albarkacin ka kullum mu ci baya karewa. Kai na rike annabi in ba kai ba dacewa, ni yaban ka kullum zan yi dan ba ni gazawa. Ambatan ka tintini da manna yo sabawa, annabi yaushe ne ranar da za mu ganawa. In na ganka tabbas na san na yo dacewa. Annabi ni kai na rike har ran da zan komawa, annabi ga hannuna taimake ni kai rikewa. Ga idanuwa sun makance san ban ganewa, kai kadai ne fa maganin da za su warkewa. Kai na rike annabi in ba kai ba dacewa, dan wanda ake bani na zo ai karawa. Adam ne ke yabanka domin kai ne nawa, za na je na huta annabi ka kere kowa. Ko a ina zan faɗe ka annabi kai ne nawa. Kai na rike annabi in ba kai ba dacewa, kai na rike annabi in ba kai ba dacewa, kai na rike annabi in ba kai ba dacewa. Kai na rike annabi in ba kai ba dacewa.